daga Allah ne. Na shirya soyayya ni da ke misali daga Allah ne. Yanzu ku zo mu gaida dogo, yanzu ku zo mu gaida dogon aiki. Kuma je magama mu sha mamaki, kuma je magama mu sha mamaki. Shi fa dogo idan ka gan shi ko na shi, kuma ya riƙe bana idan kun gan shi. Ƙauye birni da ko'ina an san shi. Dogo mai lemu magama sunan shi, ga na wajen gaske mun kiyar har zashi. Makiya na ka kawo su bana haushi. Allahu ya riga ya yarje, arzikin nan ba wanda zai iya ya kwace. Ai tun da ka riga su kace Allah, rayuwar nan duk wanda ya motsa zai zauce. Dogo bai nemi kuce mai Allah, kai kaɗai dai amma kama abun bai wace. Angon salamatu ka dace, angon na masu bai ba sannan ka. Angon shafa'atu amarya ke ce, amshi wannan auka na ɗan cike gaishe ka. Dogo mai nemi amanar yamci, ga baitukan ku na rarrabo da za su nuku. Daga askiya ake yaban kakara, dogana mu kai ka wuce wa 'ya'yan surku. Shan halin ka kyautatawa shuki. Sautin DJ Ali. Ku ci gaba da kasancewa da DJ nan naku a koda yaushe, DJ Aliyu daga garin Mata Bari. A saka min sautin DJ Aliyu mana dan jihar Sokoto.